na zo gare ki zuciya ta yi kira, ke nake so abin na ga kamar zai tutura, zuci nake jin yanayin jinai kamar ya shahara, gudu nake yi ka da yanayin ga ya janyo tabara, ka ji taron zakara sabahi ta yau damara, abin a tashi lokaci zai yi zama amsa kira. Cikin duhun za ka ga wai yana lalibin shahara, idan rabi ya sauko ta ya sai ka amsa kira, akan san kikin ga yau na doro da mara, to gani na zo taho abin ya ci jira, da ke da taso da masin kai nake ta jira, jiran lokaci yake sa ɗan adam ya san sutura.